yadda ma kai kanka baka yadda kai abin da yasa sorry kace saboda waɗansu ne suke zuwa suke bamu labarin ƙarya, wani mutum dan dadam irin mu ya bamu labarin ƙarya akwai Allah muka yadda, ko bai kamata a ce mu mun yadda labarin ƙaryar da wani mutum ya zo ya bamu ba, ko ba haka ba? So kaga anan kayi kama daidai da kana gaya ma duniya cewa baka yadda kai kanka haihuwarka aka yi ba. Labarin ƙarya aka baka, aka nuna ma wata mata aka ce mahaifiyarka ce, aka nuna maka wani tsoho aka ce babanka ne, labarin ƙarya aka baka, dan ba a gabanka suka haife ka ba. Kuma su ɗin ma in har sun ce maka suna da iyaye, kaga ƙarya suke maka. Domin me suna da iyaye dan kai baka gansu ba. Idan mu an baka labarin abu ka yadda da shi, daidai yake da cewa baka abin nan da ka yadda da shi tatsuniya ce, ƙarya ne, so shi yake gada mana cewa kai din nan kanka ba uwa da uba suka haife ka ba, kai ne ka tsuguna ka haifi kanka. So idan za mu yi labari nan gaba, za ka yi mana explaining yanda ka haifi kanka da kanka. Da ka haifi kanka da kanka, ka girmar da kanka da kanka, ka ba wa kanka kuma ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwan ta yi kyau har ka fara tunanin cewa a'a kai da kanka ɗin nan kai ka halicci kanka, kai kanka, kuma kai ne kai wannan mahaifiyar taka, tun da ƙarya take maka da ta ce maka ita haife ka, kuma ƙarya ne kai babanka nan da ƙarya yana mana cewa hakika baka da iyaye, baka da kakanu, dan labarin su aka baka. Saboda haka wannan yana nuna cewa yadda kace babu Allah nan fine, kai dama kana da belief. Mu yanzu in an gaya mana cewa kana da uwa da uba za ina zuwa dan mu da mun yadda a bamu labarin abin da bamu gani ba, wani wanda ya yadda da abin ya gaya mana mu yadda. So amma ina zuwa tunda ka ce kamar wato kai musulmi ne, ko ba haka ba? Ka yadda da kai musulmi ne amma kai ba balarabe bane ba, ko? Sannan kuma Qur'anin da kake bi din nan an ce an saukar da shi ta harshen Larabci ne dan ku fahimta. Kai balarabe ne? Ya kai ka gane da kai ake nufi? Idan addinin nan dole ne, me yasa Allah bai aiko annabawan daga cikin ku ba? A'a, zan baka amsa kafin ka wuce nan. Shi yadda muke zuwa makarantar boko mu koyi Ingilishi tare da ba yare na bane, dan in gane physics, in gane technology ta hanyar yaren turanci, haka da Qur'ani ya zo da yaren Larabci, na je makaranta dan in koyi. Kasan da cewa irinka da yawa sun zo sun nuna cewa ma ba Allah amma sun mutu. Ku da kuke addini ba za ku mutu ba? Kai ka san da cewa kai ma za ka mutu. Dama tsoron mutuwa ne yasa kake addini? Kai dai nake gaya maka abin da kake din. Shine kake wazar mutu. Nace to kaman kai da kake da addini ba za ka mutu ba? Tausayi kake bani. Ni dama duk wanda ya sani ya san kamar ni ba mutumin banza bane, mutumin kirki ne. Wallahi tausayi kake bani. Ka daina abin da kake. Yanzu ni ne abin tausayi ko kai ne abin tausayi? Kai da wani ya dauko littafi. Kai da wani ya dauko littafin sai baka kana karantawa. Allah ya baka dama ka daina wannan abu. Ina da ga maka kenan. Wallahi bari in faɗa maka. Bari in faɗa maka. Duniya shine shaidar lahira. Bari in faɗa maka. Kaga ai duk firan da nake yi a wajen nan ai ban baka shawaran ka daina addinin ka, duk da na san wahalar banza kake yi, ko ba haka ba? Ba za ka tsaya ka zagi addinin mutum ba, kai baka isa ba. Allah bai baka wannan karfin ka ga mutum ba. Wa na zagi addinin? Kana cewa musulunci ba addini ba, wani duk wannan abun da kake yana kana yaudaran kanka. Kana cewa me ka dauki musulunci? An zo an yaudari mutane, an zo an yi 419 ne, waye kake wannan magana na? Saurara ka, meye musulunci a wajenka? Meye musulunci a wajenka? Addini ne a wajena. Ba ni a gurina musulunci shine addinin da mutanen Arewa suke yi. Addini in dai kana nufin, idan nace musulunci ina nufin wani addini ne, to ba wani addini da nake, saboda ni ka sa a wurina Qur'ani da Al-Qur'anul Karim akwai bambanci. Annabi da manzon Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci. Allah da Allah subhanahu wa ta'ala a gurina akwai bambanci. Shi yasa ni ina magana akan musulunci ne.